Na samu waɗannan bayanan ne daga wajen wani ƙwararren masanin sirri. Ina son kyaci. Kai kake kokarin jefa rayuwata a haɗari. Amma dai sai na Malam Haruna, will you get out of my office? Wai me yasa kake son ka tada hankalinka ne? Saboda na bawa Bilal aiki a wannan ma'aikatar? Kai wani irin shashasha ne ba zan. Na sauke nauyin da yake kaina a matsayina na dan uwanki. Za ka iya aure na? Eh. Ko a'a. Ko bai da dan Adam yana da sanari ki shige zuciya ta kin minni madadi.